menene matsayin durkusawa wani don girmamawa lokacin da za a gaishe shi? Matsayinsa ba da alaka da addini. Gaisuwa ce ta ajamawa. Idan an ce ajamawa mutanen da suke bin gargajiya ba su da addini. Gargajiya ce tsaba amma ba su da alaka da addini. Gaisuwar addini ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Shi wanda ka ce masa hakan shi kuma ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, ko ka ce assalamu alaikum ya ce wa alaikum assalam, ko ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah shi ma ya ce wa alaikum assalam ko wa alaikum assalam wa rahmatullah, ko ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu shi kuma ya ce wa alaikum. Wannan ita ce gaisuwa ta addini. Daga nan gurin sai ka bashi hannu sai ku yi musafaha. Sawabu shine sarki kai ne bafade ko kai ne bafade shine sarki, duk za ku yi hannu. Dan babu wanda ya kai matsayin irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sahabbai na yin hannu da shi, yara kanana suna yin hannu da shi. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah da ya je kasar Sham ya ga yadda ake girmama manya ana durƙusa a ga yadda su sai zo zai wa Annabi. Manzon Allah ce wa ya sa kai ce gani ne ana girmama manya idan za a gaishe su sai a durƙusa, sai na ga ba wanda ya fi cancanta a yi masa wannan sai kai. Sai ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'a an tasjuda li zawjiha min 'izami haqqihi alayha. Inda ake zan umarci wani yayi wa wani sujada, da na umarci mace ta yi wa mijinta sujada saboda girman haƙƙin miji a kanta. To ita kanta bai sa ta yi hakan ba. Ba a ce ba mace ta duka ta ga yadda mijinta, ba a ce ba ƴaƴa su durƙusa su ga yadda iyayensu, ba a ce ba mabiya su duka su ga yadda shugabanninsu, ba a ce ba su da kai su duka su ga yadda surukansu. Wannan don al'ada ce tamu, amma a addini sallama musafaha. Sallama musafaha. Sahabban manzo Allah in suna tafiya da juna, kamar yanzu a ce muna tafiya da malam Sa'idu, sai wata bishiya ta shiga tsakiyar mu, ya bi ta damanta na bi ta hagunta, in suka sake haduwa sai in ce assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam, saboda ya da sallama. Dan manzo Allah ya ce assalam sun suna ne daga cikin sunayen Allah, afshuhu bainakum, ko ya da shi a tsakaninku. Dan Allah ya ce huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus assalam. Suna ne cikin sunayen Allah, ku ya tashi a tsakaninku. Ba wanda zai shiga aljanna sai da sallama. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin la yasma'una fiha lagwan wa la ta'timan illa qilan salaman salama. Haka salaman salama akwai abin da yafi dadi. Harafin sa yana cikin hurufin safir wanda ba su da hala wajen fitarwa. Sa sannan kuma la akan harfi, sannan ma akan lebe. Salam ya fi komai sauki. Ya fi komai sauki, ya fi komai arha. Dan haka dai ya kamata kenan mu raya wannan gaisuwa da Annabi ke yi shi da sahabbansa, ya kasance shugabanninmu sun raya mana ita mu da su. Wannan kuma sai a hankali da karantarwa. Ka san duk abin da ya shekaru ɗaruruwa ana yi, to kuma kafin a zo a ce an daina shi farar ɗaya yana da wahala. Amma dai gurgudan yadda ake fahimtar karantarwar manzon Allah ake aiki da ita, to gurgudan yadda ake nisantar gargajiya kenan.